Ma saurare assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na Daudar Gora. Shirin Daudar Gora shiri ne da kan taɓo batutuwa da suka shafi al'amuran al'umma, musamman ma matsalolin da ke damun al'umma da ma wasu batutuwa da ke da jibi da haka. Sunana Shehu Bala Kabara tare da Ibrahim Mu'azzam Sanata a cikin wannan shiri na Daudar Gora. To ma saurare, a makon a shirin da ya gabata mun tattauna akan batu na annobar corona da kuma irin kalubalen da a yanzu haka duniya take fuskanta dangane da wannan cuta, wanda wannan ɗaya ne daga cikin maudu'an da muke tattaunawa a cikin wannan shiri, inda kuma za mu ɗora akan wannan batu a daidai wannan lokaci. Malam, mu ne maka barka da shigowa wannan zauri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai saƙonni da dama waɗanda aka turo ta lambobin waya. Akwai Rambazu Sani ɗan dinshe wanda yake cewa malam ina muku fatan alheri, gaskiya kuma mun fara jin daɗin wannan shiri da kuma irin kalmomin da ake amfani da su. Ni dai fata na shine Allah ya sa kowa ya faɗaka kuma ya fahimci inda aka dosa a cikin wannan shiri. Amin amin. To akwai ɗan ƙasa na gari Dawakin Tofa wanda yake cewa assalamu alaikum, a gaskiya ana cikin wani yanayi na yunwa, wallahi ɗorawa muke sha mu samu dama kuma taimako sai waɗanda za su taimako ba kowa ne ma yake samu ba, musamman ma daga waɗanda ake ganin suna da ainihin hannu da shuni. To malam, shi kuma wannan Aminu amintacce yake cewa bayanan mu suna da muhimmanci, Allah ya sa mahukunta su ji kuma su yi nazari, da fatan za a sake zaƙulo mana irinsu don su taimaka shugabanni su amfani talaka, musamman a irin halin da ake ciki. Saƙo daga Muhammad Wasilat, shi kuma yake cewa assalamu alaikum malam, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. Ni dai saƙona ga hukumomi shine a duba talakawa da kuma yanayin da suka shiga a daidai wannan lokaci. Sannan kuma akwai Mudassir Kasim wanda yake cewa malam, naji wannan shiri daga karfe 3 zuwa 4. To in dai mafita ko madogara ko matausasa ake nema da gaske akan wayar da kan al'umma game da COVID-19, gaskiya a nemo wannan bawan Allah, akwai hikima a tattare da shi. Ina ma a ce shugabanni da masu faɗa a ji za su yi amfani da salon zantukan ilimi, hikima da wayar da kai irin wanda na ji Malam Ibrahim Mu'azzam Sanata yana yi a Arewa Rediyo, sannan su tattara su yi amfani da su akan samo bakin zaren matsalar ta al'umma akan wannan cuta ta COVID-19. Don Allah ku nemi a baku rikodin na wannan program, akwai mafita mai yawa ga al'umma da ma shugabanni a sauƙaƙe ga wanda ya yarda da Allah shine zamani. To malam, ina ga watakila tun da ka ji saƙonnin da aka turo, duk da dai gaskiya suna da yawa, watakila idan mun fara shirin sai mu ƙara shiga mu zaƙulo wasu daga ciki na masu muhimmanci. Sai dai kuma abin da muke faɗakar da masu sauraro, do Allah do annabi, yadda muka ce a turo da saƙonni ta hanyar text, to a taimaka a dinga turo da saƙonnin nan, a daina kiran wayar idan an ji cewa mun ambaci wannan waya. Malam, ina gama iya ɗorawa. To mun gode da saƙonin da aka turo, Allah ya fi su yabawa. Abinda nake so wannan karo na biyu mu fara duba akan wannan sha'ani kafin mu rufe, tunda masu sauraro su sani ba fa wannan shirin yana tattaunawa ne akan corona ba kawai. A wannan lokacin mun fara budewa ne akan ta, saboda shine abinda mutane suke da bukatuwa zuwa gare shi, musamman al'ummar mu da take rayuwa a wannan yanki namu. Ba abu mafi muhimmanci yanzu da ya kamata a ce da mahukunta da 'yan siyasa da 'yan jarida da attajirai da malamai su mai da hankali
illa su fara wayar da mutane su fahimta su gamsu cewa illar da take tattare da wannan ciwon da illar da take tattare gurin wasa da sha'aninsa, domin duk abin da zai jawo barazana ta rasa rai abu ne mai matuƙar muhimmanci a gun Allah subhanahu wata'ala, kuma asara ce mafi muni da ɗan adam yake iya yi, domin dukkanin wani abu mai daraja da kima da kake tattare da shi bai kai matsayin rai ba. Don har aka ce yau ga wani bala'i ga wata masifa tana tunkaruwa wacce za ta iya zama sanadiyar da za ka iya rasa ranka ko rasa ran wani masoyinka ko wani makusancinka, to abu ne mai kyau da ya kamata mu kalle shi da idan basira ko mu ɗauki dukkanin irin matakan da ya kamata a ce mun ɗauka. To sai isa muka zaɓi mu fara tattaunawa akan wannan matsalar. Sannan mu al'ummar Hausa Fulani musamman da muke rayuwa a wannan yankin na arewacin Najeriya dole mu gode wa Allah, domin mu dukkanin abin da izo mana malam shehu muna fara kallon su ne ta mahangar addini. Wannan addinin namu addini ne shakundum wanda ya tattara komai, ya warware mana matsala tun kafin ta zo. Matsalolin da suke a baya ya warware su, matsalolin da za su zo nan gaba ma wannan addinin namu ya warware su. Da haka me ya rage mana mu da muke da wannan gatan illa dukkanin matsalar da ta zo mana mu tsaya mu dube ta da irin wannan maduban warware ta. Maganar irin wannan annobar mu a musulunci kaga muna kallanta ne a matsayin wani abubuwa da bayi suke aikatawa na zunubi na sabo wanda Allah subhanahu wata'ala yake aiko musu da irin wannan domin ya zama ishara da hannunka mai sanda da gyara kayanka. Daga sanda bayi suka nutsu suka koma zuwa gare shi to kuma sai yayi musu, domin mu mun sani cewa babu wata dabara ta magani, babu wata dabara ta ɗakin gwaji, babu wata dabara ta wani masanin gargajiya ko masanin ilimin zamani da zai iya warware wani irin ciwo face sai Allah subhanahu wata'ala wanda shine yake ba wannan ciwon dama ya tasiri, kuma wanda shine in ya ga dama a lokaci kankani zai ije wannan tasirin na wannan ciwon. Na'am. To mu da muke da Allah, mu da muke musulmi, mu da muke da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu tsaya mu natsu yanzu duk wani musuma da tantama na ya ciwon yake, na da siyasa a cikin ciwon, na neman kuɗi ake da shi, duk wannan ba shi bane. Mu tsaya mu fuskanci mahaliccin mu, muna da Allah mai rahama, mai jin kai, mai rangwami, mai tausayi, mai yafiya, mai afuwa, mai ɗauke kai akan sha'anin da bayi suka yi. Amma yau gashi kai ka ce wani laifi maka aikatawa mahaliccin mu wanda ya zira mana ido yana kallon mu, mu ko mun kasa yin karatun ta nutsu mu gane anya ba laifi maka wa Allah ba. Yau ɗakin Allah kamar Ka'aba da ake kewaye shi dabban mutane a lokaci guda, yau ta kai akwai lokacin da mutane ba sa kewaye wannan ɗakin. Kallon rauda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kullum mutane suna zuwa Safa da Marwa a gun. Kalli ɗakunan Allah da ake bauta, Allah ya ci mana annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai ɗakin sa ne, ya jingina su zuwa gare shi, hakan ya ƙara musu martaba da daraja. Yau ta kai matsayin da ga wani ciwo ya zo ana cewa ma kan maji wannan anya ba kamar laifi muka yi wa Allah ba da yake cewa to kuma tafi kar ma ku santo inda nake, kamar da naji wani malami yayi bayani a garin nan. To kaga mu musulmi wannan ya kamata mu fara taka tsantsin, mu kula, mu gane shin haka kawai ana zaune cikin jin daɗi da jin kai idan irin wannan bala'in ya zo ba za mu tsaya mu koma ga Allah ba mu nemi mafita daga gare shi. Allah subhanahu wata'ala cikin suratul shura aya ta 45 yana cewa inna idza azaqna al-insana minna rahmatan fariha biha wa in tusifun sayyi'atun bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur. Yace a duk lokacin da muka dandana wa dan adam ni'ima da rahama da samu da wadata da yalwa sai kaga dan adam yana minna, yana farin ciki, yana nishadi da irin wannan lokacin. Amma Allah ya ce idan ko muka juyo wannan ni'imar da jin daɗi da faraga ta lokaci ta koma a matsayin uquba da azaba, mun masa haka ne bai ma qaddamat aidihim saboda abinda hannunsu ya tsawarwarta, yace kuma lalle sai kaga dan adam ya zama mai bujirewa. To kaga abinda wannan ayat ta cikin suratul shura take nuna mana daidai inda Allah ya ce bai ma qaddamat aidihim, ina musu haka ne na ɗauke musu ni'ima ta koma uquba bai ma qaddamat aidihim saboda abin da suka aikata.
to kaga mu a matsayin mu na musulmai duk ma mu kyale magana an kirkiro ciwo, mu kyale maganar siyasa ce a cikin sa, mu kalli abin ta wannan mahangarar. Allah ya bawa wannan ciwon dama har yana mana tasiri saboda zanuban mu. Babu irin zanuban da ba mu aikatawa, babu irin gonar da ba mu ketawa, babu irin haddin da ba mu tsallakewa. Me zai hana mu da muke da makami na istighfari mu koma ga Allah mai kuka, mu rusuna gare shi, mu istighfari, mu nemi yayiwarsa. Suratul Tauba aya ta 126 Allah ya ce awala yarawna annahum yaftaruna fi kulli amin marratan aw marratayn. Shin yanzu mu'minai ba sa gani Allah yana sako musu wata fitina da yake jarrabar sa a shekara so daya ko so biyu, wata ran ya jarrabe mu da yunwa, wata ran rashin tsaro, wata ran da harkar kidnapping, amma su madai tubuna wala hum yazakkarun. Amma wannan abin ba zai sa su koma gare shi su ce Allah mun tuba, Allah ba za mu ƙara ba, Allah jikin mu ya gaya mana, Allah ka yaye mana, ba mu da wani sai kai, ko mutane ba za su yi tunani ba. To kaga kenan tana alqur'ani ya ja hankalin mu akan cewa idan irin wannan bala'o'in sun zo kamata yayi mu koma ga Allah, mu shiga taitayin mu rasuna zuwa gare shi. Kamar da ya gaya mana cikin suratul Rum aya ta 45 cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas la yudhiqahum ba'sa allazi amilu la'allahum yarji'un. Cewa babu shakka fa barna virus, barna ta bayyana a cikin tsandauri da kuma teku. Ƙasa ba lafiya, garuruwa ba lafiya, manyan birane an rufe su, kowa ya shiga ɗaki ya ɓuya, barna ta bayyana. Yau fitowa ta zama matsala, yau zirga-zirga ta zama matsala. Ya ce haka nan cikin ruwa, ka gani, haka nan barnar ta bayyana bayan ta shiga tsandauri, ta shiga cikin teku. Allah me dalilin da ya sa wannan abin ya faru? Sai ce don ya ɗanɗana wa mutane kuɗa na irin abin da suka kasance suna aikatawa. Ya sanya dokoki, ya sanya sharɗa, ya sanya yadda za a yi rayuwa, amma mutane sun keta wannan. Yau zanabi ya zama abin ado, ya zama abin kwalliya, ya zama abin tinkaho. Yau ta kasance a cikin akwai zanabin da idan an tashi an yi magana sama za a ce ha ba wannan ai ba matsala bane, wannan ai kawai jin daɗi ne, wannan kawai annishuwa ce. Kai ka ce ba mu da mahaliccin da ya halicce mu kuma da dalilin da yasa ya halicce mu. Kai ka ce babu mala'ikun da su ne kullun suke bin diddigin mu gurin rubuta ayyukan mu. Dan Allah, idan muka tafi a haka me muke zaton lahirin mu za ta kasance? To kenan irin wayannan abubuwan da Allah yake aiko mana da wannan jan hankalin da wannan ubar magana ce ta mu shiga taitayin mu koma gare shi, mu gane laifukan mu a kowane lokaci. Shi ko hannunsa a buɗe yake, in maka koma maka tuba maka rassana, to babu shakka za mu sha mamakin yadda Allah zai yaye mana wannan abin. Allah dai ya ƙara ce mana falla izdahum ba'suna tadarra'u walakin kasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Yace falla izdahum ba'suna, ina ma a ce sanda ukuban mu, sanda azaban mu ta zo wa mutane sun rusuna, sun dukkufar da kai. Yace na ma ce mutane sun yaka, yace da a ce amma kash abin Allah wade, wannan abin sai ya sa zuciyar mutane take kashi, saka komawa zuwa gare shi. Maka ki sallama masa, maka tsaya muna zargin junanmu, har wannan abin ya samu damar da ya mana illa. Shine cewa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malu, sai shaytan ya kawata mana aikin. Ai idan aka kirkiro vaccine kaza, ai idan aka samar da magani kaza, ai zuwa sati mai zuwa ma watakila za a samu kaza, ai wani mutum ya yi bincike ya ce akwai kaza. Duk ba a ce kar a yi bincike, kar a yi lalibe akan mafita ba. Amma mu musulmi mu sani ba mu da wani abu da ya fi wannan garkuwar ta komawa zuwa Allah subhanahu ta'ala, domin ya kasance ya yayi mana. Ta yaya? Yawaita istighfari, istighfari. Allah ya gaya mana istighfarin nan yana jawo arziki mamako, yana sa Allah yana bude kofar arziki daga sama
daga ƙasa, sannan Allah yana kankare mana zarfin mu. Ambatansa, tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, musamman a irin wannan lokacin na ibada. Allah ya gaya mana cewa idan kuka ambace ni, ne kuma zan ambace ku. Da haka a ambace shi shine kadai mai bayarwa da idan ka kira shi su daya, shi kuma zai kira ka su uku. To mu da muke da wannan, har za mu tsaya mana kuka, har za mu tsaya mana neman taimako a gun wani. Ya gaji ne, ya daina ba mu, yayi watsi da mu, kuma mun fita harkar sa. Bayan shi muna da wanda ya fi shi. To kaga kenan abin da ya kamata mu fahimta kenan, musamman a wannan gwalagwalan na watan azumi. Ni gani nake ma Allah ya so mu da alfarma, ya daga mana kafa, ya ba mu dama, musamman mu mutanen wannan yankin da bai bari wannan ciwon ya shigo mana ba ma sai a watan Ramadan. Kaga lokacin da za mu tsaya mu koma ga Allah, mu gaya masa matsalan mu, ya share mana hawayen mu. To idan muka sake har watan Ramadan ya wuce, watan da Allah yake bananzar rahamarsa da gafararsa da amsa addu'arsa, muka tsaya muka yi ta shiririta da shirbici, ba mu koma gare shi mun dukufa ba har wannan lokacin ya wuce, to dan Allah idan Ramadan kuma ya tafi, yaya kenan? To gwalagwalan dama ne Allah ya bamu, wanda ya kamata mu koma gare shi. Mun san cewa kamar yadda hadisi ya zo cikin hadisin abin duniya cewa sadaka, yawan sadaka da taimakawa mutane yana yaye fushi da Allah ya yi wa baki. To kaga a wannan lokacin na Ramadan, yanzu ne lokacin da ya kamata a ce mun ƙara rubinya sadaka. Idan Allah subhanahu wata'ala ya fushi da bawa bisa ga abin da bawa yake aikatawa, to wannan sadaka tana sa Allah ya rangwanta wannan bawa. Sai Isa ya gaya mu da yace irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wanda suke ƙasa, shi ku wanda yake saman al'arshi sai ya ji tausayin ku, sai ya ji kanku. Da haka kenan yanzu wannan sadakar, idan an tashi magana sadaka, ka daina magana fa masu hali, masu wadata, masu kaza. A'a, kai ma a yadda kake kana iya yi. Annabi ce mana yau walau bi shiqqi tamra, ko da tsagin dabino ne zaka iya yin sadaka. Wato ma'ana kowa da irin gwargwadon yadda zai iya yi. Layin fiq zo sa'atin min sa'ati, mai qadara alaihi rizqahu falyunfiq mimma atahu Allah. Da haka zamar da Allah ya baka yau, ko kana da dama ne ta kunu kofi ɗaya ka ɗauka ka ba da shi sadaka. Yau ko kosai ne kake da shi guda 5 za ka ba da shi sadaka. Yau wani gida ne na wani mai rauni a unguwarku, za ka iya cewa ka ajiye masa kwano. Duk da irin wannan shine abin da muhajiruna da ansar suka taimaki kansu, suka taimaki addini. Yau gashi ana musu ambato na gari. Da haka a san da muke cikin irin wannan yanayin, muke buƙatar taimakon Allah, mu tausaya wa bayan shi, mu yi kokari da abin da zamu. Ka cire tsammanin cewa gwamnati ce za ta kawo maka, ko kai har yanzu taimako bai zo maka ba. A'a, a damar da kake da ita, komai kankantar ta kakkare na ta, me za ka iya yi? Domin wannan abin da za ka yi din zai jawo maka kawana daga gun Allah, zai jawo maka samun mafita a rayuwarka, zai yayi maka kunci. Ne magana akan lazamtar istighfari, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Dawud ya gaya mana cewa wannan lazamtar istighfarin yana kawo mafita daga dukkanin wani kunci na zuciya. Wannan yawaita istighfarin yana kawo buɗi na arziki. Yannan yawaita istighfarin yana samun wa mutum samun falala da rahama da jin kai daga Allah mahalicci. Wannan shine abu na farko da nake son yau mu fara kallon wannan shirin namu da shi. Kuma in baka manta ba, a wancan lokacin da lokaci ya cin mana, mun fara magana akan muhimmanci da aiki da shawarwarin da masana ko likitoci suke bayarwa. Me yasa muke ta cewa a kula da shawarwarin da likitoci suke bayarwa? Shine a wannan fannin su ne ƙwararru, su ne masana, su ne wanda suka tafi da rayuwarsu da ƙuruciyarsu tun suna da baƙin gashi har suka yi farin gashi a wannan fagen. Kwa dole a sallama musu. Yanzu kai a matsayinka na ɗan kasuwa, wanda ka fara kasuwa tun daga yaran shago, har ka kai matuƙar da yau kana tare da yara burjik a ƙarƙashin ka. Kawai rana tsaka ka zo ka gama lissafi, sai yaron ka da yi kwanan su 3 da fara zuwa kasuwa, sai ya zo ce Allah ya kwata ba haka wannan tsarin yake ba, kaza da kaza za a yi. Ai alal akalla ka ce ya maka tsaurin ido, domin bai duba dadewarka a wannan harkar ba, bai duba kwarewarka a wannan harkar ba. Ya shigo ta sama ka ya maka kutse. To fa wannan shine kusan abin da yau muke yi. Wayannan masanan likitocin, wayannan kwararru akan harkar su,
wa'annan wanda duniya ma ta sallama musu akan harkar su za su bata dare ba sa bacci suna bincike akan wannan masifa da ta zo mana, suna faɗan ga hanyoyin da za a bi gurin kare kai. Kawai wani sai ya ɗauki waya sai ya ce ƙarya ne, wani sai ya ce bai yadda ba, wani sai ya ce siyasa ce, wani sai ya ce neman kuɗi ne, wani sai ya ce bai kaza ba. Idan har muka yi wannan ai mun yi tsaurin ido, ka kyala mutum a fanninsa. Kuma har kullum ina gaya mana mu ba mu da takama da ta wuce addinin mu. Allah ne ya ce mana fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Ku je ku tambayi ma'abota ilimi akan abin da ba ku da masaniya a kansa. Yanzu yau ko mutum ne wanda ya kware a wajen kira, ka kawo masa karfi ya faɗa maka ga yadda zai sarrafa shi, ya zo zai fara aikinsa kawai sai wani ya tsalle sai ce wannan ba haka bane. Ai kaga wannan makirin kawai sai ya masa dariya. Kamar sarkin noma ne da ya gama yin nomansa sai aka zo aka samu wani bangare na yabanyarsa ya bushe. Ya zo yana kokarin ya magana kawai wani mutum ya zo zai wuce wani alhajin binni sai ce ai babban dalilin da isa wannan gurin naka ya bushe saboda watakila baka barbada masa taki ya wadata ba, ko baka yi masa kaza baka yi masa kaza. Ka ji fa mutumin da ya fi shekara 40 a wannan fagen. Kaga sarkin noma watakila sai dai ya murmushi kawai ya zara masa ido. Da watakila shi wancan tsakaninsa da gona sai dai ya wuce. To kaga kenan ba karamin tsaurin ido bane da shiga abin da ba mu da haƙƙi a kansa. Wa'annan bayan Allah da suka rabu da iyalinsu, suka rabu da jin daɗinsu, suka rabu da lokacinsu, suka zo suke aiki babu dare ba rana don sama mana mafita. Mu kuma muna gefe guda muna ta ƙaryatawa. Wannan ba wayewa bace, wannan ba sanin ya kamata bane, wannan ba daraja bace ta dan adam. Muna fatan mutanen mu za mu shiga mai karatun ta nutsu. Sannan abubuwan da ake faɗi malam Shehu na cewa a ɗauki mataki kaza, shin wannan matakan namu ne ko na turawa ne ko na yahudawa ne ko na waye? Duk gaba ɗaya wannan matakan idan ka ɗauki su ɗaya bayan ɗaya zaka ga namu ne. A gumma aka ara, musulunci ya zo da su, a gumma aka karɓa, a gumma aka ara. Kawai watakila ko dai ba ma karanta su ne ko kuma mun karanta su hankalinmu bai je kansu ba. Ka ɗauki maganar nan ta wanke hannu, a ƙara wanke hannu, wanda za ka ga wasu har izgili suke da shi, sai su ce maka wanke hannunka in ka ƙara jin yunwa wanke hannunka. To kaga maganar wanke hannu domin tserata daga cututtuka, hadisi ya nuna mana, ya zo mana da wannan hadisin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idza taqada ahadukum min nawmihi fala yadkhul ahadukum yadahu fil ina hatta yaghsilaha 3 marrat fa inna lakum la yadri aina batat yadahu. Ita duk sanda mutumin ku ya tashi daga bacci, kowanne ɗaya daga cikin al'umma ta in ya tashi daga bacci ya ce kai ya yadda ya ɗauki hannunsa ya tsumbala shi a cikin ƙwarya ko buta ko botiki ko bahu, kai ya yadda ya haka hatta ya gasila ha 3 marat, har sai ya wanke hannunsa ya cuɗa shi su 3. fa inna lakum la yadri aina batat yadahu. Domin fa ɗaya daga cikin ku bai san inda hannunsa ya kwana ba, bai san inda ya taba ba, bai san ƙwayoyin cutar da ya ɗauka ba, bai san ƙazantar da hannunsa ya je gare shi ba. Annabi ya ce kar ka tsoma hannunka sai ka wanke shi su 3. To ai kaga mu yanzu nan sai mu ce alhamdulillah, duk mutumin da yazo yake ce mana mu wanke hannu sai mu ce to alhamdulillah, wanke hannun nan me zai? Sai ce mana ai wanke hannun nan idan ka taba ƙwayar cuta zaka iya wankewa kafin ka je, sai mu ce to alhamdulillah. Ai annabi ya ce mana dawon fa inna lakum la yadri aina batat yadahu. Mu wanke dawon ba mu sani ba. Ko malam Shehu iyayenmu da kakanni tuntuni kaga agumma aka gada, agumma aka sata namu ne. Da haka kenan abin da yake namu ne wani ya dauka ya sanja mai salo, ba kamata yayi ma mu fito mu tinkara mu ce a ba mu yadda ba, mu an takura mana hannu na kamar muna tozarta kanmu ne, muna nuna kamar ma ba mu san addinin mu ba dama. To kaga a arkaya a gunmu kuma magana tsaftar hannu ka ce wani a sa sanitizer ko a sa wai a tun yaushe iyayenmu da kakanninmu suke nuna mana muhimmancin toka. Duk wanda ita shi a kasar Hausa ya san yadda iyayenmu suke maganar a ɗauki toka ka wanke hannu da toka, ka gane? A barbaɗa toka a ban ɗaki, salga abin da ake cewa salga na wancan lokacin na masai na da, in ya ci ko koyo waye, ko kuma zaka ga an zo an barbaɗa toka. Me isa? Saboda yadda wannan tokar take kashi ƙwayoyin cututtuka. Ina fatan ka gane. To kaga kenan ita ma sanitizer akwai ta a cikin mu. Akwai ta. Kaga kayayyakin mu ne. Maganar kuma a sanya takunkumi
wanda za a rufe max kenan ko wanda za a rufe fuska da shi saboda ƙwayoyin cututtuka. Kaga idan ka zuba shirazi tun a shekara ta 729 bayan hijira ya kawo lokacin da aka yi wata annoba, ya kawo yadda al'umma a wancan lokacin suka dinga amfani da takunkumi gwarar rufe fuskokinsu saboda kiyayewa daga atishawa. Ka gane, domin an gane cewa lokacin wannan annobar ƙwayoyin cutar suna fita ne ta dalilin atishawa. To kaga tun a shekara ta 729 ashirin da muka ya gabata mun faɗi wasu shekaru da aka yi wasu annobobi. To a wancan lokacin mutane suka fara fito da wannan abin, lokacin sai ake amfani da rawani da kyalle da ɗan kwali na mata gurin ɗaure fuska domin kada ƙwayoyin cutar nan su zo su taɓa mutane. To kaga kenan wannan wani abu ne wanda yake namu ne maganar kuma rashin to kaga kenan mun yi maganar sanitizer, mun maganar wanke hannu, mun maganar ya sunan shi ɗaure fuska wanda yanzu ake amfani da mask gurin da fuska. Za ka ga wasu abubuwa ne wanda suke namu ne. To idan ka kalli mu yanayin rayuwar mu ta nan musamman arewacin Najeriya da sana'o'in mu, ka gane za ka sana'o'i ne wanda wannan hannun ana yawan amfani da shi. Misali na kamar sana'ar kosai, in ta sa kosan in za ta zuba maka haka za ta sa hannunta ta yabo wannan kosan. Ko ka ɗauki awara wacce za ka yi ta gani ana yin ta a bakin titi, in ka tsaya za ka siya nan ma awaran nan haka za a sa hannu. Ka gane, hakan ka ɗauki balangu ko tsire za ka ga zai wuya ya gama yanka maka bai amfani da hannunsa ba. Na hannun ma ake amfani a ɗauko a yanka. To duk in ka kuma kana da wadata ka ce ai kai ka tsira daga wannan abin, haka to in ka ɗauki kayan miya za ka ga mai kayan miya in ya gama zubawa ko a kwano suke zai wuya ya gama zubawa hannunsa bai taɓa ba. Ka gane, in ka ce to ai kai wannan ma a kilo ake sa maka, ka tsira da wannan. To kuma kayan marmari kilan ma sai an ɗebo a hannu an zuba akan kilo ɗin. To in ka ɗauki kayan marmari musamman yanzu wanda ake buƙatar su a wannan lokacin saboda ƙara wa ɗan adam garkuwar jikinsa, to zaka ga shi ma dai sai mutum ya sa hannu. To ni ina ganin wayewar mu ta kai za mu iya amfani da damar da muke da ita, za mu iya amfani da leda. Idan baka da wannan safar ta hannu zaka iya sa leda a duk lokacin da zaki zuba awara, ki ya zama to awara ki da leda zaki zuba. In zaki sa kosai ya zama to hannunki kin daure shi da leda, gashi nan da shi zaki iba ki sa. Haka kayan miya, kar ka ce sai ka jira wani ya gaya maka ko ya ce ga abin da zaka. Ina mai tabbatar maka yau idan wani mai sana'a a garin nan ya ji wannan shirin ya ce to ni ko insha Allah kayan miya na ji sanda zan zuba zan sa leda, wallahi tallahi sai yayi cinikin da babu wanda zai yi shi. Gaskiya. Saboda za a ci ga wani mai kayan miya can yana daukan yafi wannan tsarin. Ka kalli wannan garin na Kaduna da suka fara fita, kaga suna yin kasuwa ne a makarantu, amma sai zamto layi suke zanawa ga iya inda mai kayan zai zauna, sannan kuma za a zana layi mai siya ga inda zai tsaya, ga yadda mai siyan zai miƙo kuɗin, ga yadda za ta yi amfani ta miƙa masa kayan. To kana maganar wayewa. Mu Kano ba haka muke cewa kai ka zo an fika ba. Mu Kano ba mu ne muke shiga gaba ake bi ba. Me zai hana mu ma mu kirkiro irin waɗannan hanyoyin? Ina mai tabbatar maka ta kukan nan da ake na cewa gwamnati ta tsare mutane, gwamnati ta hana mutane saki ba. Idan har mutanen mu suka nuna za su iya irin wannan rayuwar ta kiyaye kansu, ta ɗinka wannan takunkuman, dole ne sai ka san irin wannan takunkuman da yake akan hanya. Malam sai ka zo daidai da sharhin wani mai suna Awwal Abdullahi Usman Tukunta, wanda yake cewa wai kamata ya gwamnati ta ajiye tsarin yadda gwamnatocin kasashen waje suka ɗauka, ta fito da nata tsarin, domin gaskiya ba za ta iya na waɗancan ƙasashe ba. Abun nufi ta saki mutane su fita neman abincinsu, idan ya so ta fito da dokoki na kulawa da kai kamar amfani da face mask da hand glove da sanitizer da sauran abin da ya dace da fatawar likitoci. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba. To amma malam ba cinyar ba kafar baya, shin mutanen za su bi wannan dokar idan an sake su din an ce su je su Kano ce fa muna da wayewa, muna da tunda ga bisa dukkan alamu kusan kaso mafi tsoka ma ba su ma yadda cutar za ta kama su ko akwai ta ba. A da kake magana, ai yanzu jikin tagarje ya la'asar, yanzu an fahimta, ai yanzu mun wuce wannan lissafin.
ai yanzu masifa ce wacce mun ganta ra'ayil aini. Ai yanzu duk mutumin da kaje yana musanta samuwar corona to tamkan mutumin da yake musanta fitowa hasken rana ne. To kaga duk wanda yake musanta maka hasken rana bayan yana da idan sa kuru-kuru baka buƙatar ka bata lokacin ka gurin tattaunawa da shi. Yau ana magana wajen mutum 500 da wani abu sun kama garin. Yau ana magana gawaki da nan fa zan wuce ta wata unguwa an kawo wata gawa mutanen unguwar sun haɗu suna rigimar ba za a binne musu ba ta corona ce ba kai na kira a waya ba. Na'am, gaskiya ne. To kaga har mutanen da suke cewa da babu sun ga kawai an kawo musu gawa suna tsoron kadda makabartar da kullun suna jele a cikin ta a zabar da ƙwayoyin cuta su ɗauka sun taso sun tattare gun. To kenan kaga mutane sun fara fahimta. Sai ba wani wanda zaka je yanzu yana jayayya yana cewa haka illa mutumin da yake jayayya da zahiri. Ka gani? Da haka Kano ai an wuce wannan gun. Ina mai tabbatar maka a sanin da nayi wa mutanen mu a fahimtar da nayi wa mutanen mu a irin wannan lokacin matukar aka sa sharaɗa da dokoki za a fito kuma za a yi kokarin kwatantawa garuruwan da ake takama da wayewar tasu da ilimin nasu ake mana gori akan su misali kamar Lagos da Abuja ba ga yadda suka karya dokokin ba. To muni ina gaya maka idan mahukunta suka ci gaba da wayar da kai aka nuna wa mutanen mu cewa lalle fa ga hanyoyin da za a bi ko mutanen mu suka da fahimta cewa wannan abun fa namu ne na musulunci aka ara kuma ake so a fa mai kora shafa ba tunda zamu dauki kayan mu kuma insha Allah bana cire tsammanin zami nasara akan wannan cuta bana cire tsammanin mu mutanen garin Kano da izinin Allah zamu zama ababan koyi wanda kowa zai koya daga gare mu ba ma a Najeriya ba a dukkanin Afirka. Ina ƙara kira ga dukkanin mutanen da wannan cutar aka gwada ta suke jiran sakamako ko mutumin da ya ji alamar ciwo a tattare da shi ya ji tsoron Allah ya zauna wannan sakamakon ya fito ko kuma ya ji ciwo a tattare da shi na yawan taron na yawan maran a'a ya killace kansa ya jira. Wannan shine wayewa wannan shine sanin addini domin kadda a zo a yi fada mara ido ka ce a'a baka yadda da wannan ba ko sakamakon har yanzu bai fito ba ko duk ƙarya ce ka zo ka bazama ka shiga cikin gari kuma ka cutar da mutane masu tarin yawa kamar yadda muke gani a wasu jihohin. To malam akwai wani tarihi da aka kawo na cewa a shekarar 1931 an yi wata annoba a ƙasar Kuwait wanda aka ce sai da ainihin ya zamanto kaso 60 cikin 100 na ƙasar wannan annoba ta gama da su ta kai ga ma za ka yi tafiya ka dawo ka tarar duk danginka sun mutu sakamakon wannan annobar. To aka ce amma duk da haka akwai wani gida da suka tsira daga wannan annoba su ma kuma sai da suka dan samu matsala kasancewar tunda annoban nan ta kama suka rufe gidansu suka hana shiga suka hana kuma fita suka tanaji duk wani abin da suke bukata suka kulle gidansu. To amma an ce akwai wata mata a cikin gidan wadda gurin da ake annobar akwai danginta tunda ta ji irin mace-macen da ake yi ta ce lallai sai ta fita ta je ta ga halin da danginta suke ciki aka ki buɗe mata ƙofa daga ƙarshe sai ta haura katanga ta tafi. Ai tana zuwa ta tarar danginta gabaki ɗaya annoban nan ta gama da su. Matan nan ta dawo ta buga ƙofar gida aka ce waye ta ce ita ce suka ce to ai tun da kika fita har kika je inda kika je to ba maganar kuma buɗe miki ƙofa. To kuma Allah da ikonsa a can ɗin tunda inda ta je annobar ta yaɗa har ta kashe mata dangi sai ta kwaso cutar anan. Ta zo kuma suka ƙi buɗe mata anan ta wuna har ta mutu a bakin ƙofar gidan. To kaga kenan malam yanzu wannan me yake nunawa? To kaga idan an faɗa tsari da dokoki wayewa shine ka karɓi wannan tsarin ka tafi a kansa. Kaga a shekara ta 1215 annobar da aka yi a Misra wanda sai da ya zama to a rana ɗaya mutum 600 suna mutuwa. Akwai Shaka Sanul Adda yake cewa ya zauna a gidansa sai da ya wata guda cir bai aski ba. Kaga bijiman malamai a lokacin sun gamsu da wannan sun bi wannan dokokin sun bi wannan ka'idojin mutum ya zauna a gidansa
aski wannan bai yi aski ba, amma yanzu zaka ga mutum ya hakikanci ya ce baka yi shi yankan farce zai fita, za ka iya zuwa, amma shin kana da sanitizer mai yankan farcen nan ya shafa a hannunsa, ya shafa a abin da zai yanke sai ya maka. Jama'a mai haƙuri da bin doka da bin ƙa'idoci, wannan shi ne magana. Sannan ɗazu na ga wani bashahurin malami a garin nan yana magana akan mutane su yi taka tsantsan gurin ba da fatawa. Gaskiya. A irin wannan yanayin ba kowane mutum bane yake da haƙƙin da zai buɗe baki ya ce mutane su yi kaza, mutane su bar kaza, ko kuma ya fito kiri-kiri ya kalubalanci mahukunta akan me isa su kai kaza. Kuma wataƙila yana da mabiya sai ya haifar da matsala. Wataƙila yana da mabiya wanda wannan abin zai haifar da matsala. Al'umman mako wanda zuciyarsu cike take da shakku akan wannan ciwon. Akwai wanda kuma zuciyarsu cike take da jan haushin matakan gwamnati. Wani magani yake da abin da gwamnati za ta fito da shi to kawai ta fito da shi ne da wata manufa. To wani baya saba kyautata. Wani damuwarsa kadai kasuwarsa yake kallo an hana shi. Wani damuwarsa cinikin da zai iya samu da a ce babu wannan annobar. Wani damuwarsa duk irin wa'annan abubuwan ake kallo ba tare da mana faɗa tunanin mu akan cewa asarar da ita gwamnatin take mu ba mai. Ministan harkokin zirga-zirga na jiragen sama ya ce daga sanda suka dakatar da maganar tashin da saukan jiragen sama na ƙasa kaɗai ya ce sun yi asarar naira biliyan 17. To kaga in ka kalli asarar da gwamnati take na kuɗin haraji, asarar da gwamnati take na kuɗin saukala na kayayyaki, asarar da gwamnati take na kuɗin shiga na wannan tsayawar da aka yi, asarar da gwamnati take na ma'aikata ba sa zuwa aiki kuma dole ta biya su, ba za ma ka taɓa haɗa shi da irin tamu asarar da muke yi ba. Amma magana ake ta hibzin nafs, kare rai, kiyaye rai, wanda shi ya fi komai muhimmanci. Saboda matsalar ran nan fa Allah subhanahu wataala cikin ma'ida sai ya gaya mana cewa wanda ya asarar rai ko ya kashe rai tamkai ya kashe dukkanin duniya ne. Ka annama ka tana nasa jami'a, kamar ya kashe dukkanin duniya ne. To yanzu dan Allah dan uwa, mecece ribar ka yau idan ya kasance kai ne ka zo ka ba da wani tunani ko ka ba da fatawa ko kai amfani da dandalin sadarwa na zamani haka korum ka gaya mutane cewa su yi kaza ko su bar kaza, wani ya dauka ya je dauko wannan ciwon ya halaka kansa, me za ka gaya Allah subhanahu wataala? Wancan malamin da nake gaya maka ya kawo wani hadisi na Abu Dawud wanda sabbai suka yi tafiya ya kasance janaba ta samu ɗaya daga ciki kuma gashi ya ji rauni a kansa, sai ya tambaye su shin yayi wanka, tunda in zaka wankan janaba sai ka zuba ruwa a cikin kanka, yayi wanka wannan ruwan ya shiga kansa ko kuma ya fasa? Suka ce ai dole sai yayi wanka kamar yadda ake wanka. Ya zo ya sheka ruwa a kansa, ya kasance wannan yayi sanadiyar mutuwarsa. Da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sun kashe shi, su suka kashe shi kuma Allah zai dauki mataki akan su. To kaga kenan mutane su ji tsoron sakin baki da ba da fatawa ko wace iri a irin wannan yanayin da muke cikin tashin hankali, a wannan yanayin da muke cikin damuwa, a wannan lokacin da muke cikin firgici. Musulunci ya koya mana duk sanda al'umma ta shiga cikin irin wannan rudin to fa ana tattare hankali ne, ana saurara dattijai, masu ilimi, masu zurfan tunani su kawo mafita. Al'ummar musulmi bata taba shiga bala'i da masifa ba sama da rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun firgice, wasu sun suma, wasu sun faɗi, wasu cewa suke ma bai mutu ba. Amma kaga a lokacin da sayyidina Abubakar ya bayyana da karisma ta shugabanci, a lokacin haka ya tsaya, ya dage, ya je duba ya tabbata ya mutu, zo mutane hudu ba a cikin had wani sahabi yana cewa bai taba jin da ya ji ya karanto wata aya sai ki ganin kamar ranar ta soka. To kaga irin wayannan mutanen ake nema a yanzu, wanda za su fuskanci al'umma da bayanai na kwanciyar hankali da nutsuwa har mu ga bayan wannan masifar da yau muke tankararta. Na'am. Da haka malamai su ji tsoron Allah, ba kowane malami ne zai zo yanzu ya bada fatawa ya ce a zo ai kaza ba. Wasu malaman sun fara kira akan cewa yaushe za a bude masallaci, an bude gari ba a bude masallaci ba. Kaga mu ba malamai bane, amma abin da muke cewa shine wannan addinin ya nuna mana cewa idan musulunci ya kawo lalura ya ba da uzuri da hanzari saboda wata lalura, to fa wannan uzurin ba a janye shi sai ran da aka ga bayan wannan lalurar. Na fatan ka gane. Misali da musulunci ya ce idan mace tana al'ada kar ta yi sallah,
idan al'adar nan kwana 7 za ta yi, sai macen nan ta yi kwana 4 al'adar nan saboda santa ga addini da kaurata ga addini, kawai sai ta je ta alwala ta yi sallah, ta sabu ubangiji, sallar ta bata yi ba, saboda tunda musulunci ya dauke mata wannan sallar, to fa ba za ta yi ta ba sai ran da wannan larurar ta kauce. Wata mata ta tambayi na ta ce wai me dalilin da isa mata suke rama azumi amma ba sa rama sallah? Ta ce mata daga garin Hureriya kike, su ne masu irin wannan tsauran ra'ayin, Allah zai musu rangwami su ce ba su yadda ba sai sun ce ta ce wallahi tambaya kawai ne. Ta ce to shi kenan mu a lokacin annabi haka muka, haka aka umarce mu haka muke, da haka ke ma haka muke gaya maki, haka zaki, ba wani maganar, ba wata magana. To haka ka'idar wannan addinin namu take. Da haka yanzu tun da laluran nan ta corona ci da tsoron yaduwar ta sa malamai suka haɗu suka yi fatawa, to fa babu randa za su yi wata fatawa ta soya daga kan wannan sai abu biyu sun faru, ko dai wannan ciwon ya tafi, ka gane, a zo a yi minna a ce wannan ciwon ya tafi, ko kuma ka zo ka ce a'a wannan ciwon ba tafiya yi ba, an samo da hanyoyin da za a yin ibadan nan a wuri guda tare da kaucewa barazanar kama da wannan ciwon. In ba haka ba za ka zo ka canja fatawa ba, domin kare ran nan ina ta maimaita shi, domin ayan ta cikin suratul Nahl aya ta 106 wadda ta ba mu labarin sahabi Ammar bin Yasir, wanda mushrikai suka tare shi suka ce sai ya furta wata kalma mai nauyi ga wannan addinin, bayan ya furta ta hankalin sai tashi, saboda in bai furta ba za su kashe shi, sai ya furta ta don ya tsira da ransa. Bayan ya furta ta ya zo gaban annabi yana talabewa a majalisa, annabi yana murmushi ya kira shi ya ce ta Ammar gobe ma in sun ƙara tare ka ƙara maimaita ta. Sai gashi Allah ya saukar da wannan ayar yana cewa illa man ukriya wa qalbuhu mutma'innan bil iman. Ai ba matsala gobe ma in an tara mutum zai aikata kau, abin da ake so shine in dai zuciyar mutum ta cika da imani kuma tilasta shi akai ba matsala. To kaga a kara rai har Allah subhanahu wata'ala ya ba da damar dan adam zai iya shiga wannan gonar. To kaga wannan abu ne mai muhimmanci da ya kamata mutane su fahimta. Fita neman abinci ba za ka iya hada shi da fita zuwa masallaci ba, domin shi wancan fita neman abincin wasila ce ta rayuwa, wani abu ne wanda in ba a fita an nema ba, gashi yanzu wani ya ce maka abin nan suke tsamiya suke jika ko menene ce dorawa suke jikawa suke sha. To kaga kenan akwai lokacin da idan wannan yanayin ya kai ga yadda ya kai mutum zai iya rasa ransa, domin malaman lafiya suna cewa idan mutum ya fara kwana 40 bai ce bai sha ba zai iya samun matsala a rayuwarsa matukar ba shan ruwa. To kaga kenan fita a nemi abinci wasila ce ta rayuwa, shi kuma la yatimul wajibi illa bihi fa huwa wajib. Na'am, haka malaman usul suke ce mana, duk abin da wajibi baya cika da shi to shi ma fa wannan abin ya zama tilas jazaman sai an yi shi. Ita kwa sallah a cikin jam'i kamala ce. Idan muka ce kamala shine idan ka yi ta kai kadai ta karbu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana daga cikin abin da Allah ya fifita shi daga cikin raguwar annabawa da mutane shine waju'ilatil lil ardu masjidan wa tahura. Duk inda ƙasa take an sa min ita ta zamto zan iya taba ta ne tsarki da ita, haka zan iya durƙusawa kuma ne sallah a cikin ta. Da haka inda mutum ya samu kansa zai iya sallah, zai iya bautawa Allah a ciki, ka gane? Haka wannan addinin namu ya zo da shi. Da haka kenan ba dole bane ka ce ba za ka daidaita abin da ya shafi fita neman abinci da kuma abin da ya shafi a sunan shi maganar sallah a jami'i. Haushi ba washi daman ya dade yana cewa wai ci ne yake gaba da sallah, ci ne yake gaba da sallah. In ka tambayi ba washi me isa yake cewa wannan ci ne yake gaba da sallah, shine saboda hadisin nan da annabi yake cewa idan aka kawo abinci kuma lokacin sallah yayi to ku fara gabatar da abinci kafin ku je ku yi sallah. To malam, watakila a daidai wannan lokaci za mu iya mu koma ga batun masu saurare, musamman daga ciki akwai waɗanda suke ta ƙoƙarin turo da saƙonni. Akwai tana ta ƙoƙarin duba yake. To wannan ya ce gaskiya hanyar yaƙar wannan cutar yana da yawa, ba dole sai an killace mutane ba, sakamakon ƙasashen da suke da wadata dan sun killace al'umma su ba damuwa bane. Mu kuma idan aka yi haka
a wannan kasar za a samu kunci da takura har ta kai ga al'umma waɗanda za a rasa killace tafi yawan da za a rasa akan cutar. Sako daga Sani Lawan Inganci Kadiyawa. Shi kuma akwai Mukutar Abdullahi ta shafinmu na yanar gizo wanda yake cewa wai ta wannan cuta daga ina ta samu asali, wato covid-19 din nan da ake magana. To kaji shi kuma wannan yau na idan mun yi magana sa yawa kuma wannan ai kaman ma abu ne da ya shafi likitoci. Magana da muke shi tunda dai akwai ta yanzu magana muke ta yanzu za a yi a kauce mata. Wannan me yake cewa? To wannan akwai Sabi Muhammad da yake cewa malam ina so na ji matsayin kwamitin da gwamnatin tarayya ta turo karkashin Dr. Gwarzo akan binciken nan da likitocin nan mata su 3 suka gudanar kan yawan mace-macen da ake yi a Kano. Ya suka kalli sakamakon binciken? Ina aka kwana game da samar da abun rufe fuska face mask guda miliyan 1 da gwamnatin Kano za ta yi? Kuma sauran mutanen Kano sama da miliyan 10 su banda su za a samarwa, anya kuwa an shirya? Wannan sai mu mika abin ta Abdullahi Fulani ko a cikin shirin su sai su lalubo ba kuma mun tabbatar suna ji ba. Wai shin wanda ya warke daga wannan cuta yana iya ƙara kamuwa? To a wannan magana ce ta likitoci wala kan mu shiga abin da ba namu ba. Umma Barara ta ce muna sauraro a kowane lokaci. Akwai Rabi Ibrahim Sale ya ce a shirin da ya gabata kun yi sharhi wanda bai gamsar da mutane sosai can ba. To amma ni sai naga kamar ko dai shine bai gamsu sosai da sosai ba. To tun daga wani ma yana cewa shi shirin kamata ma yana ba gwamnati shawara ta ɗauki nauyinsu saboda irin abubuwan da aka fito da su. To kaga kowa dai da irin watakila yadda yake hangen. Ga kuma Tasu Iyasu Magami wanda ya ce yana fatan alkhairi. Ga Abbasi ya ce yayi kyau, muna tare da ku a kowane lokaci. Sai Nazifi Usman bi arziki ya ce Allah ya bada nasara. To watakila dai kamar dai ya dan gamsu an dan gamsun kenan. An gamsu musamman kaga a nan wajen muna da ɗumbin mutane waɗanda suke ta fatan alheri, to galibi muna ɗan tsallakewa ne watakila idan ba tambaya kai ba. Amma kusan masu fatan alheri da nuna gamsuwa da shirin kusan suna da yawan gaske, wanda kuma muna kallon lokaci shi yasa ba ma cika karantawa, sai su yi haƙuri ba don wai ba mu ji daɗin abin da suke faɗa ba. To ga Tijjani Awal Gashuwa, Director Press na ƙungiyar One to 30 Compassion, shi ma ya ce yana bibiye da mu kuma yana fatan alkhairi da wannan gudunmuwar da ake gurin yaɗa wannan sako. Ga Nazifi Next Level, shi ma ya ce yana fatan alkhairi kuma Allah ya nuna mana fita daga cikin wannan bala'i. Ga Ridwani Diso gwagwarmaya ya ce yana godiya, yana fatan alkhairi domin an feɗe biri har bindinsa. To Allah ya samu dace. Masha Allah. Ina ga abinda a sauran lokacin da ya rage mana ya kamata mu mai da hankali akai, tunda abinda muka gaya masu sauraro shine ba wai muna ta magana ne akan corona ba. Ita ce yanzu zamanin nata ne, da an da an so lokacin nata ne, kuma babu wani abu mafi tsada a wannan lokacin sama da kawai da mutane kai akan wannan masifa da wannan bala'in da yake tankaro mu, har Allah ya bamu nasara akan sa. Domin da alama corona fa ba ta zo tafiya bane, ta zo ne ta zauna, so take ta yi abinda take nuna wa kenan. Domin duk yanzu kasashen duniya in ka kula duk tunanin da suke shine tunda sun fahimci cewa ba tafiya ta zo yi ba, to wai a yi kokari a ɗauki matakai da za a saba da ita, kamar irin su cututtukan nan irin su malaria da sauransu. Abinda mata suke cewa zama da kishiya tilas ne, ba don uwar gida na so ba. To tunda ta na so ta zo zama ne, to kaga magana kulli, kuma duk karfin tattalin arziki da isar, masana sun bayyana haka, duk karfin arziki da isar wata ƙasa a duniya ya nuna maka cewa ba ta iya kulle ƙasar ta sama da sati 8. Tattalin arziki zai rushe, za a shiga bala'i, za a shiga wayi. Yanzu duk wannan ta tabar da ake tsakanin China da ya sunanta da America. Ai kaga America gani ta rainin hankalin zai ba. China an koma makarantu, an fara buɗe kamfanonuwa, an fara ci gaba da mu'amaloli.
sannan China yanzu sai ai kwana 16 ba a samu kes din corona guda ɗaya ba. To watakila kaga su tunda su suka fara kamuwa su ne na farko a fara ɗaukan matakan. Kuma ciwon nan an ce daman kaga shi hawa ne, yana yi a matsayin fari, yana zuwa a matsayin fantsama, sannan kuma yana zuwa a matsayin cika gari. Ka gane shi ne wancan da zaka je mu magana gari kaza mutum 1000 kaza sun mutu ko mutum 1000 kaza sun kama kamar yadda muke gani, ko ina yana taka wannan matakin guda uku. Jiya in ka saurari kafafen yada labari zaka ji kuma shirin lafiya na Lagos yana magana cewa suna tunanin nan da August akalla wanda za su kwantar kadai a jihar Lagos sai sun kwantar na mutum 12,000. To Allah ubangiji ya sa hakan ba za ta faru ba, tun da hasashe ne. To hasashe ne wanda suke yin sa, wanda suke magana cewa a Afirka kadai suna sa ran zuwa wannan lokacin akalla sai mutum 190 sun koma ga Allah. To Allah duk ba ma fatan wannan, duk ba ma fatan wannan, amma wannan hasashe ne wanda wasu suke yi a matsayin su na masana, wanda kai kuma a matsayin ka na wanda yau kake rayi, to fa kana da dama. Gaskiya ne. Kana da dama da za ka yi addu'a. Wancan hasashen ana gina shi ne akan ilimi, ballantana ka ce ba za ka dau abin. Shi ne abin da muka yi na magana cewa ba zai yi abin da wasu mutane suka bata lokacin su suna yi haka kawai rana tsaka ka zo ka karyata ka ce ba haka bane. To yanzu idan za mu rayu da wannan ciwon, menene abin da za mu iya yi, menene matakan da ya kamata mu dauka? Ka kalla hatta a ƙasar nan akwai gwamnatocin da tunda sun fahimci haka to fa sun fara daukan matakai. A ralli ta nan mai zuwa jara Anambra za a koma makaranta, jara Abia yara za su koma makaranta, za a ci gaba da mu'amala a nan ƙasa, a nan ƙasar ma, saboda kawai sun fahimci cewa wannan ciwon fa ko ka kashe shi ne ko ya kashe ka. To fa to amma kaga me suka iya yi, me ya tunkahon su, wani mataki suka iya ɗauka, ka gane me za mu iya ɗauka? To mu a daidai lokacin da ake wannan har yanzu a ce a irin jihohin mu irin su Gombe masu ciwon nan suna zanga-zanga ko suna iya fitowa, ko wani yana da wannan ciwon yana killace yana iya ɗaukan waya ya bidiyo ya karyata. To dan girman Allah me muke so mu gaya wa duniya, wace irin wayewa muke so mu gwada wa duniya? Kaga waccan karyata tana nuna koda an saki mutane a ce su ɗauki matakan kariya yadda ya kamata ba za su yi ba kenan. To kaga ana kaiwa yanzu matsayin da mutane suna shirin kawai tunkara wannan ciwon a iya zama da shi. Corona ta rayu daban, kai ma ka rayu daban, wani ba zai hana wani rayuwa ba. Tunda an fara fahimtar wannan, jihohi wanda ma muke tare da su sun fara ɗaukan, amma har yanzu a ce wasu suna gefe guda suna majalisa suna ƙaryata wani abu ko suna musu akan wani abu daban. Ni ina ganin ya kamata a ce da mahukuntanmu da mu kanmu mu fara ɗaukan wasu matakai. Misali a shawarata, maganar can da Sabi Muhammad ya na ɗinka takunkumi miliyan 1. Gwamnati ta ce za ta yi miliyan 1. Teloli da suke zaune yanzu a gida suke magana babu ɗinkin sallah, su samu tsummo kana da yadika su fara kwatanta ɗinka wannan takunkuma. Ni na na fara koya shi. To shine magana da ake. Wataƙila zai iya zame maka wata sana'a. Sana'a zai zama lafiyayya nan gaba. Sana'a lokacin da aka ci an sa dokar kowa sai ya sa shi. Ina mai tabbatar wa ƴan uwana teloli cewa su ne za su zama masu arziki a wannan lokacin. Kamar yanzu yadda ake cewa masu kasuwar sai da abinci su ne suke buga, to nan gaba in dai aka ce kowa sai ya sa wannan abin, tela yanzu shine wanda zai zama sai an kwakwasa mai kofa zai fito cikin takama. Da haka tun yanzu lokacin da teloli mata da teloli maza su fara ɗinka wannan abin suna ajiye shi. Yanzu fa wannan abin ta kai ana sai da shi naira 150, naira 200. 200 ake sai da shi malam. Har wanda ake siyarwa 350. To yanzu 200 suke sai da shi. To yanzu me za ka zauna kana cewa babu ɗinki? Wai mutane ba su kawo ɗinki ba, gari ya shiga matsala. In dai an samu an yi abin cikin inganci. To kawai mu nema wa kanmu mafita, ka gane? Sannan su kuma cibiyar gwaji, musamman mu nan akan alhamdulillah saboda koke-koken da mutane suka yi ya sa yanzu ana yin gwaji da yawa. To alal akalla kasar gabaki daya gwamnati ta shirya cewa in ta saki mutane kowa ya fita akalla a rana za ta iya yin gwaji na mutum 50,000. Yanzu kaga hatta masallacin Ka'aba ci gaban da aka samu, naga an yi wata kofa ansa suna magana cewa ma za a iya zuwa aikin haji duk da corona tana nan, kuma za a zo aikin hajjin. Kaga me za a fasa mutuwa ko hisabi? Kaga magana ce ta matakan kariya, inda za a tsaya tsayin daka a ɗauki matakan kariya an wuce wata kofa ce na gaya maka da za ka shiga, kana shiga in kana da matsala wannan kofar za ta nuna ka. Yanzu kalli Turkiya sai a tsame ka, kalli Turkiya damun su mutane ne masu doka masu bin tsari, duk wanda ya Saudiya ya san yadda suke da doka.
tana nuna ka kamar yadda idan zaka shiga banki in ka shiga da karfe din nan kofar za ta ki buɗe ta ringa ƙara haka za ta zo in zaka shiga masallaci da ka shiga in kana da wannan ciwon za ta makale ta dinga ihu sai an zo an zare ka sai a tafi da kai a baka magani ko a killace ka ka gane kaga wannan tsari ne. Haka Turkiya a yanzu haka duk kamsu salwacin su bai tsaya ba sallar da ta tsaya duk wannan abubuwan su aka sa kana zuwa in kana da matsala za ta nuna ka sannan kuma za a yi sallah a wawware ba magana daidai da sauyin su magana ake ta yi sallah ka fahimta. To lallai gwamnati ya zamto ta ƙara buɗe tunaninta ne yadda za a samar da wannan abubuwan gwajin wanda a rana ya zamto kalla za a iya gwada mutum 50,000. Sannan ɗalibanmu na kimiyya wanda suke makarantu duk suke hutu yanzu suke zaman gida da masana kwamfuta irin ku a ba su aiki a je a fito mana da application wanda wannan application din yadda muke latsa wayan nan muke dannawa duk sanda mutum ya sa hannunsa yake danna wayan nan zafin jikinsa in ya kai yana da wannan annobar wayar za ta nuna kuma za a iya tracing ɗinsa a gaishe a duk inda yake kamar yadda aka ce ana yi a China. To mu ma mu fito da namu ba wai dole sai an yi application mu zo mu sauke shi a wayan mu ba a'a mu buɗe tunanin mu ka fahimta mu fara yin irin wayan abubuwan. Maganar cinkoso abin da ya shafi bukunkuna abin da ya shafi tararraka in za mu rayu dole ne a duba a gani ta yaya za a iya kwace musu. Ibn Qayyim Allah ya kara masa yadda tantin ya ishara akan wannan na cewa mu ji tsoron Allah da irin wa'annan abubuwan mu samu guri guda. Lokacin namu ya kusa tafiya ne ya ma yi shi to ban sani ba ko haka za mu tsaya kenan. Tunda lokacin ma har ya riga yana neman haurawa. To ma saurare a nan za mu ja birki a cikin wannan shiri namu na Daudar Gora. Shirin da kan taɓo al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma ta yau da kullum da ma wasu batutuwa da suke tasowa da suka shafi irin waɗannan da ake rayuwa da su yau da kullum. A madadin shi Malam Mu'azzam Ibrahim Sanata ina ga masu saurare lambar wayar dai da za a ci gaba da aiko mana sakonni kuma kamar yadda muka kira masu sauraro muka roƙe su cewa a daina kiran mu a cikin wannan waya, sako kawai za a amsa sannan kuma a taimaka a dinga aiko da sakonni waɗanda suke da muhimmanci. Kar ka ɗauka kawai wannan shiri wani shiri ne da muka buɗe don ka dinga ƙalubalantar gwamnati, don na ga wasu da yawa daga ciki suna ta turo saƙonni na ƙalubalantar gwamnati. A'a, wannan shiri ne domin amfanin al'umma da ita kanta gwamnatin gabaki ɗaya. Za a iya aiko mana da saƙonni ta 09045412661 wato 09045412661. Za kuma iya aiko mana da saƙonni ta shafinmu na sada zumunta wato Facebook Arewa Radio 93.1. To a madadin Malam Ibrahim Mu'azzam Sanata wanda muke tattauna da shi a daidai wannan lokaci, a kuma madadin Bashir Sarki Abdulkadir wanda kan tace ya kuma sada mu da kuni, Shehu Bala Kabara nake cewa a huta lafiya.